kira kin san dai ni uwar daba ce ko? Shayi ke kin san ni uwar daba ce. Yan daba akalla ba a kasar ba ina da su sun fi 250. Ke kin sani yawwa. To don haka duk wanda yake tunanin zai mana jahilci mun fara farauta tun daga rana ne kamar ta yau. Idan karuwa bata ƙiji ba za ta ƙi gani ba. Na rantse da Allah sai na ci babbar bura uban ta ke kin san wannan ajiye yake da shi kanshi dan Daudu wanda burarsa ba ta tashi. Me kuraje a duwawu. Je kin san kaninsa ya kira ni? Kaninsa ya kira ni wai dan Allah ana abu a daina hadawa da uwarsu. Na ci ai shi dan kuka shike ja watar zaki. Amma tunda haka ne ku ƴaƴan mutunci ne shine ya tsotsi nonon jaka. Yawwa nonon ba nonon uwarsa ya sha ba nonon jaka ya sha. Bakar jaka. Shi yasa na ce to bari in kyala uwar bari in samu in ci majajjawar takashin babbar bura ubansa. Ko ba gaskiya ba burin uwa daidai wannan take shine ko mu haɗa a asibiti ko mu haɗa a makabarta kuma wasa farin girki mun iya mun ga ku kun cire update kun gama mu kuma sassan jikin ku za mu sai mun ci uwar ku tunda Kano ba doka ko akwai doka Kano an nuna mana ba doka an fito an yi cin mutunci an yi tozarci an yi komai kowa ya zura ido to mu ma an muka fara namu muka ga wani mai bakin kaya ko mai koren kaya ko mai ya zo ya ce zai kama mu sai mun ci addinin gindin babatsa shine wannan a rubuce ni fa ba na so a raga min wanda ya raga ai ko wanda yake gudu ma ba shaki ke kin san shedan in ya gani sai ya rakube sai na wuce zai fito dole jinjina ya ce manyan mu yo akan me shegiya ko gashin gaba fa ba ta da shi gashin gindi a tside gashin kai a tside yan babban bura uba karuwa kin san tsofaffi wanda ba su da gashi na a sarar ya sai gashi a hotel in gaya miki me zan gani sai gashi a hotel ana Babiana ki zo ki ci abinci Babiana ki zo ki ci abinci yan babban bura uba kin san karatun sallar ta Babiana addinin ta Babiana na firgita shegiya na tsaye miki wanda bai fika ba wallahi baka zuwa kai magana wai magana take akan gida wai rubabban gidan da nake wai mai gida a dan bara kauye ne zai zo ya ce zai yi magana da wanda yake tudun yola si da fili yake miliyan 100 fili kadai miliyan 100 mu da muke makotaka da bana son faɗa manya-manya 'yan kasuwan da suke Kano su ne makotana. Wake ce kike da gida a ƙauye haɗan bare ba gida ba in gida hawa 10 ne wallahi ba zai sai fili a unguwanmu ba. Yan babban bura uba matsiyaciya. Shi kin san ɗan nagada baya gori. Akan basmati sai kin yi gori. Kuma na rantse miki da Allah sai na ci babbar bura ubanki idan kin fasa idan kika ga ban buga miki dan buda ba sai dai in ba ni da rai sai nayi miki jahilci in kin isa dangin dun uwarki ki turo location ki daina zuwa kina fakewa a hotel ko ki ce baki gari ko wani abu farautar ki nake na fara farautar ki tun daga jiya a da ai shege ka fasa dan halak sai yanka kwaya kike sha kwaya muke sha ai zuru ba za ta ci zuru ba sai dai a hada ai kuma dan babban bura ubanki ƙarya kike kice kin man alfarma baki taba yi mun ko alfarma ko ta shiga wuta baki taba yi mun ba ba ke kin ce jahila ba yadda na ka karshen ki a wancan karin kika je kika nemo dan ba sai na ci ba me hana ni mata jahilci in sa ƴan iska su wallahi sai dai in ta daina fitowa a Kano kuma ko ta daina fitowa a Kano sai mun kai mata yakin inda take. Abu mai sauki. Ai ba sai a tsaya ana wannan kace na kidin ba kawai a hadu. To yanzu ki turo mana location tsohuwar karuwa yar shekara 50 muna jira. Ki turo mana location bidiyon farko kai kuma ji fresh. Sai an yi 100. Wallahi sai na ci babbar bura ubanka in ido na idan ka sai na ci babbar bura ubanka ban kyale ka. Sai magana ta ƙarshe duk wanda ya san gidan anti mai infection tsohuwar karuwa ya zo ya min magana na rantse da asamad wake ɗaya ba Allah ba sai na bashi 500 wallahi sai na tura mai 500